kada ka manta kama yayyatv subscribe, sannan kuma ka danna ƙararrawa ka kai shi all domin samun zafafan shirye-shirye na. Assalamu alaikum yan uwa, barkanku da zuwa yayyatv. Kamar yadda kuka sani, bidiyo mu na yau zai muku bayani ne akan yadda in baka so in ka ba abokinka wayanka da haka zai dinga shiga WhatsApp, ya shiga ma Facebook, ya shiga ma Instagram, ya shiga ma Twitter, ya dinga ganin abubuwan da kake yi da mutane. To in kuma baka so wannan kuma ya zo abokinka yana ma leken asiri, ya za ka kai maganin shi yanda ba zai gane ba. In ka sa ki da zai san kai kasa, zai ce ka bude. Amma akwai abun da zaka sa yanzu shine zamu koyar. Wancan abun idan har ka sa shi, to ko ya karba ba zai yi tunanin kai kasa ba. To yanzu abin da zamu je Play Store ne direct. Idan muka je Play Store kamar haka, idan muka shiga Play Store kamar haka, kuna gani zamu zo mu yi searching na wannan application. Bari ya bude mana wannan application mai suna Perfect App Lock. Wannan kun gani Perfect App Lock, kun gani wannan alaman, to shi zamu je mu yi installing nashi. Idan muka yi installing nashi zai nuna mana open anan, sai mu zo mu danna open nashi. Kun gani kwata-kwata ma wanda suka yi review nashi 286k ne, wanda suka yi downloading nashi 10 million ne. So kun ga application da mutane 10 million sun yi downloading nashi, gaskiya yana da amfani. Kun gani to MB shi kwata-kwata bai wuce 9.3 MB ba, ni da na sauke. Idan kuma kana son wani guntun bayanai akan shiga video, to yanzu mu da ba bayanai muke nema ba, video za mu je kai tsaye. To yanzu bara in kana so za ka iya bude shi open tana, amma mu bari mu fita ta private mu je mu bude shi. To in ka zo wajen fifi wannan, tunda fi capital letter ne, to sai mu zo wajen Perfect App Lock wannan. Idan muka shiga Perfect App Lock za su kawo ma 777 guda hudu, to sai ka danna musu 7 guda hudu kamar haka, sai ka sa OK. Kawai zai verify ma da kanshi. Kun gani zai shiga haka, mu dan jira shi ya gama satin nashi. Da Allah a nan ƙasa za ku ga inda aka rubuta subscribe, ku danna mana, sannan kuma ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shirye na da zarar na ɗaura. To sai mu je go settings screen wannan, sai mu danna settings wannan. Idan mu danna settings, bari ya sake kawo mana haka, yana mana abin nan na access nasu ne, user access nasu. Bari ya gama yi, yana ɗan sace ne. Kada ku manta ku yi mana sharing video nan zuwa group domin yan uwar abokan arziki su ma su gani su amfana, sannan kuma ku danna mana like. To yanzu ga application din nan Perfect App Lock wannan, ni zan danna kanshi kamar haka. Idan na zo ni zan danna kanshi kamar haka. Idan na danna kanshi ya kai ni, to zan bude nan wajen mai alamar budewa wannan. Idan na bude sai in yi back. Idan na yi back sai in zo sake yin back. Kun gane? Sai in zo setting screen wannan, kun gani, sai in sake bude shi kamar haka, sai in sake yin back na shi. Idan na sai in yi alo, nan ma alo, nan ma alo. To yanzu kun gani duk application da nake so zan kulle, za mu yi abin nan nashi. To yanzu kawai mu je, alal misali ni in ce ina so in kulle WhatsApp na ne. To kun gani yanzu ni ga WhatsApp na. To wannan alama mai lock wannan alama mai kamar ranar nan, to ni bari in gwada danna shi. To kun gani yanzu ni bari sa OK wannan. Idan ka danna OK alal misali, sai kai back kamar haka. Idan kai back sai ka zo cikin WhatsApp naka. Idan ka zo cikin WhatsApp, to ka kalla abin da zai nuna ma haka. Ka gani zai nuna ma wannan abin put your finger. To wannan abin da kuke gani mutum zai nuna ma mutum kamar ya ɓaci ne WhatsApp din, bare tunanin kai kasa ba. To sai mu zo mu sa yatsan mu kamar haka a wajen. To kun gani mun sa yatsan mu ya nuna mana ja bare ba, amma to kun gani sai mu danna nan wajen haka. Amma inda muka sa yatsan nan, kowa in ya sa yatsan shi ma zai bude, amma to nan wajen da zamu sa wannan put your finger on the sensor. To gashi nan mu dai bari mu danyi haka. Kun gani yana mana rikici. To wannan dan rubutun nan shi zamu danna haka. To kun gani idan muka danna,
kun gani ya nuna mana access. To a nan wajen sai mu sa musu number da ɗazu suka ba mu kenan 7777 number guda hudu kawai sai mu yi okay. Idan muka yi okay kun ga message ya shigo wayar mu gaba ɗaya, message na ya fara shiga. To amma kuma idan ba ma so mu sa na wannan finger din ya zamu yi, sai mu sake zuwa cikin application din haka, mu dan yi back na shi kamar haka, mu je dai cikin application din kamar haka, mu shiga cikin application din sai mu zo mu sa 7777 zai mana verifying kawai ya wuce da kanshi kamar haka. Idan ya bude mana gashi na sai mu danna mai okay kawai. To ni kuma yanzu a na WhatsApp na seta, kun gane? To idan kuma ina so in seta kaman abinda in yani zai nuna mai error haka, try again, sai mu zo mu sa wannan alama sai mu sake danna mai okay, kun gane? Idan muka danna okay to ba tare da bata lokaci ba sai mu sake tafiya WhatsApp namu. Idan muka je WhatsApp namu kun gani, bari idan muka je WhatsApp namu kun ga abin da zai nuna mai, kun gani ya sake nuna ja kenan, bare yi ba. Idan muka zo WhatsApp namu muka sa musu wannan abin zai nuna ja. To yanzu sai mu sa hannu kamar haka, idan muka sa kun ga zai bude, sai mu zo idan muka sa first close wannan ya rufe kenan. To kun ga na biyun bari mu je mu sake tafiya cikin app din mu sake nuna muku wasu bayanan shi. Za mu sake shigowa app din kamar haka sai mu sa 7777 guda hudu nan da suka bamu. Idan muka sa zai mana retry installing apps nashi, bari ya gama yi. Idan yayi gashi nan kuna gani, bari mu zo wajen WhatsApp kamar haka. Idan muka je wajen WhatsApp to sai mu sa musu wannan abun, kun gani? Idan muka sa abu mai alaman kaman kira wannan sai mu yi back. Idan muka yi back again sai mu zo cikin WhatsApp namu. Idan muka shigo cikin WhatsApp namu kun gani, za mu gwada sa hannunmu haka, kun gani ya bude mun direct kenan. Wannan kuma wanda in ka seta zai bude ma direct ne kawai, ka gane ba? Put your finger sensor yace. To sai mu je mu sake tafiya cikin app namu. Idan muka shiga cikin app din sai mu sake sa musu 7777. Kada ku manta fa idan kana so zaka iya canja wannan number mai 777 da aka baka. Idan kana so zaka iya canja shi, amma mu bari mu wannan za su nuna ma download kaza kaza, kawai ka basar da su kai kaman back haka. To yanzu idan ka zo wajen WhatsApp da ka sa musu lock ne kamar haka. Idan ka sa musu lock kamar haka sai kai back. Idan kai back sai ka zo WhatsApp na kan again. Idan ka shiga kaga sai ka sa musu 7777 nasu. Idan ka sa wannan number shine zai bude, idan ka sa wannan 77777 din. Idan baka sa ba kuma bare taba budewa ba. To yanzu kuma kun gane ba? Idan kana so ka canja wannan number da aka baka na 77 din, ya za ka yi ka canja shi? Za mu zo cikin application din kamar haka, sai mu sa musu number su da suka bamu kamar haka 7777 wannan. Zai gama mana verified nashi. Ku ya hakuri ba coronavirus bane. To idan ka zo sai mu zo wajen WhatsApp kamar haka. Idan muka zo wajen WhatsApp to kun ga in muka yi haka, kun ga muka yi haka cancel kawai. Idan muka zo wajen WhatsApp wannan ka gani in service kenan. Idan muka zo wajen manual wannan kuma gashi nan zamu gani abubuwan da zaka iya setawa da su. Gashi nan akwai na lock wannan mai abuja ja, akwai kuma abujan nan, kuma akwai abuja guda daya. To mu da yanzu muna app lock ne, bari mu zo app lock namu. Idan muka zo kada ku manta wajen setting wannan, idan ka shiga settings kamar haka kawai ka danna okay.
idan ka danna ok to wannan abubuwan da kawai ka sake danna settings din da kawai idan kai haka sai ka danyi back kamar haka. Idan ka danyi back to wani guntun application ne dole sai an sauke shi, to sai mu danyi haka mu jira danyi installing nashi kamar haka. Idan ya gama kawai sai mu je mai open kawai mu bude shi direct. Idan muka je mai open muka bude shi yanzu yana scanning na virus na app din ne, bari ya gama kun gani, sai mu zo mu yi sai mu je mu complete kawai. Idan muka yi complete to kun gani a nan wajen idan kana so zaka canza wani number ka kasa, to yanzu mu alal misali bari mu sa 4444 1 2 3 4 sai mu zo mu confirming nashi a na kasan. To kun gani na sa 4444 ba, to yanzu ni ma nawa da na sa ya zamna kenan. A nan kuma za su ce ma ka sa email address naka, ko da ka manta abin nan din ma kada suka, to ni yanzu bari sa email address nawa. Ina alal misali yanzu za su ce in sa email address nawa, to yanzu kun ga na sa wannan email address nawa kawai sai in yi musu ok, ya yi saving kenan da email address na. Ko na manta number na sa, in na sa email address nawa zai kawo min gashi nan. Su passport option wannan da ka shiga passport ne zaka ga bayanan passport din. Lock option kuma na bayanan security da zaka gani gaba daya zaka gani idan kana so. To sai mu danyi ba. Kun ga yanda bidiyon namu ya kasance kenan, maganin masu leken asiri. Kada ku manta ku danna mana subscribe domin kara mana karfin gwiwa. Mun gode naku yayyatv.